الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله منا قد ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصادقا قومي الله دي ساكي با مدامرتي قبدا كراتم أولنا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمقوك وانكاتري دمقرم وانجا يوم منا قوم شائع دوات الرمضان درم قوم شابيكو Hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1438 wanda daidai da 6 da watan Juin shekara ta 2017 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka mun yi da suratul Ibrahim zamu kama wata sura da ake ita ma makkiya ce wanda ake ce ma suratul Hijr zamu tashi kan sura yau muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu fadi Allah sa albarka a cikin shi kamar mu fara a kos tambayoyi wanda sun konkoma tambayoyin nan ba komai bane zancen raka'a ce da aka yi bayani raka'a tambaya wajen biyu uku suka kawo akan ta sannan kuma akwai wanda suka yi waya suke tambayan mu wai kakane wai zancen raka'a wannan da aka ce ba daidai bane mu ba komai muka ce ba ja muke wannan raka'a da ake fadi ko da yaushe a cikin Ramadan a ce yau raka'a biyu ko yau raka'a 6 ko raka'a 8 da alhamdu da sura kaza za a baka lada kaza muka ce bid'a ce no ba ta da tushe a musulunci shikenan abinda muka fadi karatu ne idan mutum kuma yana gaba bid'a bace sai ya kawo hujja shi al-islamu hujja babu wani abu a cikin wannan ba hayaniya bace ya kamata mu ji tsoron Allah ya yan uwa musulmi imamuna addini imamuna rakice addini muke wanda muke so Allah subhanahu wataala ya karba mun sani sarai addini alqur'ani ne da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingatatu sannan kuma da littattafan wannan na fiqh mun ba da bayani kala cewa tun daga akutubul na fiqh tun daga dauki hakka wa'idin ma kawaidi ahdari ismawi iziya risala minane kuma lawali da zani da aski duk komi ka kawo mu inda aka wato wannan rakawoyin ba littattafai bane wanda suke koya mu addini to kawo inda aka wato rakawoyin wannan to tunda babu su kenan babu hujja a cikin hadisan da aka dauka hadisai farkon littafin mu na hadisi shine Bukhari daga shi sai sahihul muslim sahihul Bukhari shine awwal sai sahihul muslim sai abi dauda nisa'i tirmizi ibnu majah su hudu ga su bi shi sita sahihin to kana a shiga musnad ahmad ga sunan da su hal muwatta malik gaba daya a cikin fiqh a kawo inda aka faɗi wannan rakawoyin shikenan kawai sai ta tashin hankali babu hujja akan wannan bid'a ce saboda haka mu yi addini wanda Allah zai karba ya ɗan uwa musulmi ku bar mutane su bautata ma Allah so ake a cikin Ramadan din wannan ka tashi tukuru wani kana ce mai wannan raka'a uku ko hudu wannan daga yaji yayi shikenan magana ta kare babu zancen wani courage sabo da zai tashi yayi salloli ya bautata ma Allah ya gaya ma Allah bukatun shi shi kuma yanzu fursa ce wanda take ita ce ta mu koma ga Allah subhanahu wataala mu koma ga Allah mu roke shi duk zunuban da muka yi ya kankare mana mu bujurto mishi duk wasu bukatun mu domin ya biya mana lokaci ne yayi na kai to an kayyade ma mutane akan abin da babu hujja annabi yace taraktu fiikum ma in tamsaktum bi ma lan tadullu na bari a cikin ku abin da idan kuka damke su ba za ku taba bacewa ba mi da mi yace abu bi yace littahin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingatatu yace abdu alaiha bin nawajid ku damke ta damka malama hadisi sun fassara nawajid din wanda da fassara guda biyu wasu suke ganin nawajid hakoran gaba wannan incisive sune nawajid
wasu kuma suka ce a matamna muler su ne ake nihi ka damki sunna ka san duk abin da ka kama shi da matamna ka rirrike shi ka gam ba za a kuce ma ba shi sai dai a fidda hakorin to waɗanda malaman da suka fassara nawajis da hakoran gabaya suke ne nawajis dai a kalma an faɗi hakoran gabaci to ana nihin ka ɗauki sunna haka gyaran kamar da kamun midan ake cewa tsakanin na kashi to ba haka ba ake ne ana nihin in abu sunna ce ta annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam abu na farko ka rungume shi da hannunka sannan ka makalkale da kawahuwanka menene ya maka saura a jikinka wanda ba kama ba shine ka cafke shi da hakoranka na gaba kenan babu wanda ya sai kulkuce maka karshen magana abdu alaiha bin nawajis to haka ne ya jama'a ibada muke so mu yi ta kirki mu koma ga Allah ya kamata a bar mutane su tashi tukuru su bautata ma ubangijin su wane ne a cikin mu a yau ya isa ya daga hannu ya ce shi bai taba saba ma Allah ba babu shi babu wanda ya sai daga hannu ya ce bai taba saba ma Allah ba annabi ya ce dukkan ku masu kuskure ne hiyayyen mai kuskure shine mai tuba wanda yake tuba shine mai hiyayye kenan lokaci yayi na tuban to mu tashi mu tuba wannan shine ina ga insha Allah bayani ya kare akan wannan raka wanda yake hujja ya kawo a cikin littafin mu gani magana ta kare Allah subhanahu wa ta'ala yace farkon sura zamu tashi kan suratul hijr mi Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يهدي الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون Allah subhanahu wa ta'ala yace alif lam ra da alifun da lamun da ra'un wannan harfa Allah yana jero su a cikin wasu surori dan nuna mu'jiza ta Qur'ani dan nuna Qur'ani gagarau ne kuma babu annabi ya fassara mana ba su saboda kodi yaushe mai tafsiri in yazo cewa zai Allah shi ya san abin da yake nihi da wannan harfa da ya jera shikenan domin da yawa bayani ke da kai akan shi wasu sun ce sunayen mala'iku ne wasu sun ce sunayen Allah ne wasu sun ce sunayen kaza ne barkatai gashi nan da yawa ka ce Allah shi ya san abin da yake nihi da wannan harfa ka kare magana ta kare sai ya ce mi gaba tilka ka sani ita tilka ana nihinta da waɗancan ko waɗannan da abu na nesa ko na kusa ayatul kitabi wa qur'anin mubin ayoyi ne na alqur'ani da abun karatu wanda yake mabayyani wannan alqur'ani abun karatu ne wanda yake mabayyani wadihan kirikiri gashi nan ka karanta ka fahimta sai Allah ya ce rubbama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin so da yawa waɗanda suka kafirta suke gurin daman a ce sun zamanto musulmi kaga wannan a ina ne za a yi wannan a lahira ne a cikin wuta lokacin da aka bamka su Allah ya ce a cikin wata aya Allah ya ce mana akwai za su dinga cewa ya laitana nuraddu wa la nukadzibu bi ayati rabbina wa nakuna min almu'minin ya laitana ya kai can mu nuraddu da a maida mu duniyai dan lokaci wa la nukadzibu bi ayati rabbina ba zan mu tsara ƙaryata ayoyin ubangijinmu ba wa nakuna min almu'minin mu zama to daga cikin mu'minai shi mun yi bayani ko idan suka ga wuta turmuzi suka ga azabal Allah daga cikin su akwai wanda zai ce kai mun ga kwana 10 ne muka yi a duniya muka dawo mun yi bayani wannan shi ko akwai wanda zai ce a rana guda ne kai karshe ma cewa wasu cewa zai kai mun ga awa ɗaya ce kawai muka yi muka zo duk sun mance lokacin da Allah ya ba su shekara 30 40 50 tun daga balaga ka har lokacin da ka mutu duk sun mance lokacin da aka baka na mai wa'azi yayi wa'azi na ya isa ka wa'azi suka koma ga Allah ya isa lokuta an baka kayi ibada ya manta da wannan annabi sallallahu alaihi wasallama yace mana za a dauko wanda yake kowa wahala a duniya
yayi kowa bala'i da tashin hankali a duniya sai a mishi gamsa tsomi daya a cikin aljanna a hudo shi sai Allah ya tambaye shi yace ya bawana yaya ka sha wahalar duniya sai ce la Allah ni din ka halice cikin jin dadi ne Allahu ya ya manta da komi duk wahalar wannan ya manta da komi Allah annabi yace sai a dauko wanda yake kowa jin dadi amma kafiri ja'iri kasurgumin munafiki butulu wanda ya ja'irce ma Allah subhanahu wataala shi ma a zo a mishi gamsa a cikin wuta guda a tsamo shi a hudo shi sai Allah ya ce ya bawa na jin dadi a duniya yace ina Allah ai tun ka halce cikin balbalin bala'i ne ki duk wata musiba Allah a kaina take diyama gamsa daya tsomi kadai a hudo shi lokaci yayi subhanallah to ka gani irin wannan ne zasu ce ya laidana kai can mu da mun amaida mu ya Allah ka ba mu awa daya ya Allah amaida mu sai mu yi imani da ma'aikan da ka aiko shikenan ba mu ƙara karyatawa mu zamanto mu ma daga cikin mumunan da kake so Allah amma ina amaida su ina rubama yawaddu alladhina kafaru so diyawa waɗanda suka kafirta suke gurin laukanu muslimin da man sun zamanto su musulmi ne ranar da daman bata amfani kenan gyara kamun ranar da zaka ce daman sai Allah ya ce mi zarhum yaakulu wa yatamattau zarhum kai ne kyale su ya rasulullah yaakulu wa yatamattau su ci su sha su ji dadin su dan kankanna kenan menene bambancin dabba da bani adam bambancin dabba da bani adam duk abin da dan adam yake yi dabba tana yin shi banda abu guda dabba tana ci go dan adam yana ci abinci dabba tana sha dan adam yana sha dabba tana barci dan adam yana barci dabba tana zuwa ga iyalinta tana barbara dan adam yana barbara menene kada yi musu saura hankali da ibada idan ka kasance kai barka da hankali barka ibada to da kai da dabba dai ɗaya sai mana ka dan ji dadin ne shikenan tamatta abi kufurka kalilan ka dan ji dadin dan ka dan shikenan ko Allah a wani wuri yake cewa kul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar ku dan ji dadin wannan na duniya da kuka sa gaba babu ruwanku da zuciyarku ta karaya ku koma ga Allah kullun ana gaya maka Allah ya ce annabi ya ce Allah haka yake so a mishi bauta annabi haka yace a kama Allah bauta amma kai kunnin kashi ka kiji to ka ji tsoron Allah kamun ranar da zaka yi nadama tamatta'u ku dan ji dadi dan kadan nan da ci da sha da wannan kwanciyar da kuke da barci shikenan mu shine jin dadin ai la khaira fi lazzatin ba'da al-aw babu alheri duk cikin jin dadin da bayan shi tsiyata ce ku duba a yanzu lokacin da ka sha ruwa wani daga cikin mu ya ci abinci mai dadi ko lokacin da ya sha ruwa to yanzu dan danan abincin har yanzu yana halshen ka babu ba ya kare ko magana ta kare to haka ne duniya duk abin da kake yi na zinubi ko na daidai lokacin da kake yi kake dan jin dadin ko zuciyarka take jin dadi da jikinka daga ka kare kaka shikenan babu shi sai kai zinubi a lokacin da kake zinubin ka ji dadin daga ka huce shikenan kuma zinubin yana nan an rubuta maka shi amma in ibada ce zan kai ka sha wuya ko kuma zuciyarka bata so daga ka huce babu wannan ko kuma ladan yana nan ka gani baya gamuwa daidai Allah subhanahu wataala yake cewa a wata aya qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar ka dan ji dadi jin dadin da kake ni da daga huce daga dan kadan lalle kai kana daga cikin yan wuta kaga wannan da aka ce yana cikin dan wuta ai musiba ce sannan Allah ya ce mi wayulhihimul amal ga tsawon guri sai ya rude su yanzu nan in ka duba duk cikin mu nan gurin kowa da gurin da yake kowa a cikin zuciyar shi akwai zan yi kaza in yi kaza in yi kaza amma ba kowa ba yake cika gurin shi babu wanda zai cika gurin shi sai yayi rantare himana sai ya shiga kasa waye sai cika gurin shi har wani malami yake cewa gaban za a yi ho yaro za a yi ho shi hannun shi a gumtse ya zo da guri da yawa amma in zai taiwa zai mutu mutun a hannuwa mai ke zan taiwa ban zo da komi ban bar komi ka gaban samu ba wani malami yake bayani wannan to ka gani wato
لو كان لابن ادم واديين من ذهب النبي يتي دا دان ادم yana da kwari bi na zinariya dukana shi ce dukiya da tashi ce labta ga thalith da yayi guri da a ce kwari uku ne ma yace wa ma yamla batun ibn adam illa turab babu abin da ke cika cikin dan adam sai kasa sai lokacin da ka shi ka cikin kabari tab magana ta kare kullun kai guri kake in yi kaza in yi kaza in samu kaza in samu kaza amma babu wanda zai isa ya cika gurin shi sai annabawa annabawa kadai suke cika abubuwan da suka zo da shi sai sun cika shi domin me yasa su annabawa ana ba su zabi ne duk annabi lokacin da za a amshi ran shi sai an ba shi zabi a amshi ranka ko ku a dan dakata maka la ilaha illallah hadisi ne sahihi ingantacce to ya zaka gama shi da waccan ayat da Allah ya ce binani Allah ya ce la yu'akhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha in rai lokacin ta bayya jinkirta da kokakanna kuma ga hadisi ingantacce ya ce annabawa sai an ba su zabi ake amsar ransu to nafsu bayanin da muka yi shekaran jiya akan hadisin cewa sadar da zumunci yana ƙara kwanuka shi ma hadisi ne ingantacce kundin girgamkin gaba ɗaya abin a gurin Allah yake yana shahi abin da ya ga dama yana barin wai sabbata ba shahi tabbatar da abin da ya ga dama kuma duk cikin mu babu wanda ya leka wa taba leka lahul mahfuzin ya gani me aka rubuta akan shi to kawai ka koma ga Allah kai ta ibada abin da aka ce kai kai kawai magana ta kare amma duk annabi kamun a amshi ran shi sai an ba shi zabi wata rana Aisha lokacin da mutuwa ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam iya dakin Aisha sai ta ji Aisha kamar yana mulki kuma kamar a hulke yake annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ma'ar rafiqul a'la la ma'ar rafiqul a'la la ma'ar rafiqul a'la iya kudin wannan kalmar yana cewa a tare da abokan ne rafiq wanda suke madaukaka annabawa tare da su la in tahi tare da su Aisha tace sai na san a ran nan bai kwana an ba shi zabi ne tunda daman ya fadi ya ce duk annabi sai an ba shi zabi da ta ji yana ma'ar rafiqul a'la tace to wannan zabi ne aka ba shi ya bar mu ya zabi ya tafi anan Aisha tace lalle ta san bayya kwana to kaga amma duk wani dan adam gaba daya zai ci ya sha da guri daga za in yi kaza Allah ya ce walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan nar mathwan lahum wadanda sun kafirce suna ci suna sha kamar yanda dabbobi suke ci suke sha yanda dabba take haka kake yi inda kai ka guri ne amma mine makoma ita ce wuta ita ce makoma su Allah kiyaye kaga nan Allah ya ce zarhum dakata musu kyale su shi zarhum fil amri ne zarhum fil madin shi taraka ya bari bar su kawai bar su ci gaba sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamun ai sannu za su san abin da zai same su ka zo ka cika ranka ba babbaka ko aka baka kawo ba ayi ta fadi annabawa sun fadi sun gama masu wa'azi sun fadi sun gama amma ka kibi to fa sawfa ya'lamun zaka shiga sannu zaka sa ku san abin da zai same na daga azaba Allah kiyaye sai Allah ya ce mi وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتنا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون الله Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana wa ma ahlakna min qaryatin ai bu mahallakar da wata alqarya ba cikin alqaryoyin
da suka huce cikin muhallatan kitabun ma'lum face tana da littahi sananne kowace al'ummar da Allah ya halaka sai Allah ya aika musu annabi ya aika musu manhaji na rayuwa idan suka butulce suka kau sai Allah ya kau da su a wani wuri Allah yake cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir babu wata al'umma da ta shude sai da mai galgadi ya zo musu sai da mai galgadi ya zo musu kuma ma ba a musu azaba da hallau har sai an aika musu mai galgadin insha Allah yace wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula bamu taba bun mu yi ma mutane azaba har sai mun aika musu mai galgadi ya galgade su an ja kunnan su kaza za ku yi kaza za ku yi sai su kiya su butulce su kibin Allah subhanahu wataala sai Allah kuma ya dambara su hatta nab'atha rasula Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ma tasbiqu min ummatin ajaluha ai kwanikan wata al'umma baya tsere ya gaugawa zawwa wama yasta'khirun kuma baya jinkirtawa lokacin da Allah ya daiba musu shine lokacin mutuwar su in yayi za su mutu sannan kuma a kawo mai galgadi a galgade su su kibi kuma Allah ya halakar da su wannan kenan sai Allah ya ce mi wa qalu su kawuran nan zaka ji suna cewa ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikr ya kai wannan wanda aka sabko maka alqur'ani ya kai wannan wanda ake sabko ma wahayi da wa suke da rasulullahi ko hakiran shi suke kai wannan wanda aka aiko ma wahayi kamar za a faɗa abin kirki ko sai su ce mine innaka la majnun kai dai mahaukaci ne kaji izgili wai ya kai wanda aka sabko ma wahayi ya kai wannan wanda ake ma wahayi wanda aka sabko ma alqur'ani kamar za a faɗa abin kirki ko yace innaka la majnun kai dai mahaukaci ne to ku duba irin izgilin da ake ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to saboda haka dole mai da'awa mai amr bil ma'ruf wa nahi anil munkar sai ya dau hakuri wanda ya gada daga gurin wanda ya fara da'awai Allah shine rasulullah an mai izgili an tozartar da shi an mushi kaza an mushi kaza an mushi kaza da shi ne sahabban shi sun sha wuya to kai kuma kake so tubus haka nan ka zauna baka sha ba wuya sai ka sha wuya sai kai hakuri sabarun jamil kai hakuri kawai ka dinga gaya ma Allah bukatunka kai hakuri Allah zai taimake ka kai hakuri Allah yayi rantsuwa la agalibanna sai na irin jayi sai yayi rijayi Allah ya ce da shi da ma'aikan shi kai hakuri domin diyawa daga cikin masu da'awa suna tsoron su furo su ce kaza dan suna tsoron irin masiba da bala'in da zai tajarce su to shi kuma wannan masiba ko kana gidanka a kwance sai Allah ya jarabce ka ya ga karfin imaninka kuma jarabta kala kala ce Allah shi ya wade sai na jarabce ku dan in ga karfin imanin am hasibtum an tadkhulu aljannata wa lamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum kuna zatan za ku shiga cikin aljanna ga lalacikin arha haka nan ku ku sha wahala ba kawai da kun ce kun yi imani shikenan sai aljanna a sai an jarabce ka an ga karfin imanin naka anan sai Allah ya buga mu misali irin wanda suka huce dan mu ga yaya bala'in ya same su yace masatuhumul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqulu rasulu alladhina amalu ma'a mata nasrullah ai ba'sa tsanani da kishi da dauri da tsanani da bala'i wad-darra da cututtuka duk ya shahe su hal ma'aikin ma ya dinga da shi da wanda suka yi imani suna yaushe Allah zai taimake mu to ku sani nasara Allah tana kusa inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra mun yi bayanin shi ko to haka ne sai ka sha wuya kuma sai Allah subhanahu wataala ya taimake ka kaga so diyawa irin wannan bakan magana ba a gaya maka ba ita amma wanda yake kai babban mai wa'azin shi an gaya mai kuma ma ka duba inda Allah ya ce ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wane ne luqman ko annabi luqman can cikin suratul luqman menene yake mai nasiha ya bunayya ya karamin dana aqimis salata ka tsaya da sallah wa amur bil ma'ruf ka dinga yawan umurni da aikin alkhairi wanha anil munkar ka hana mugun aiki sai ya ce mi wasbir ala ma asabaka kai hakuri akan abin da ya same ka ne daga cututtuka haka Allah ya ga dama ya dora maka ya hakuri lokacin da ya ga dama zai kankare maka
kuma ku tabbata duk wanda ya hakuri dan Allah sai Allah ya daga darajar shi akan wannan abu. Haka ake so kai yi hakuri ba dan shi wanda ya maka ba, dan Allah subhanahu wataala. Kuma Allah sai ya daga ka, sai ya daga darajar ka, kuma Allah sai ya cika maka ladan ka. Wasbir ala ma asaba, kai hakuri ai ta cuta maka, yi hakuri kawai, yi sabarun jamil, hakuri wanda yake kyaukyawa. Amma ina sai ta inna zalika min azmil umur, yana daga manya-manyan al'amura, ba kowa ba yake samun wannan tafarki. Kaga nan gurin wannan anil munkar ka hana kai umurni da aiki alheri, ka hana mugun aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, duk wanda yaga ana mugun abu a aiki baya da kyawu to ya hana shi da hannun shi, ya hana ya bada kashi kai yayi. Sai ya ci gaba da hadisin, yace fa in lam yastati in ku baya iya ba fa bilisani, ya hana da halshen shi. Kai yanzu kaga sun zo sun tsare unguwa, ana kidi, ana wasanni, an tattaro matan unguwa duk sun mutu suna rawa, ka zo ka dauko bulala ka shige su da sai ka kwana aina aina a ko zariya ce aina ku sace sai ka isa ce sai ka kwana a can. Allah kiyaye mu. To ka gani fa illa mai sati in ba zai iya bada kashi ba, annabi ya ce fa bilisani, ya dinga wa'azi yana gaya musu. Allah baya sa haka, ku ji tsoron Allah, wannan ba hanya bace ta kirki. Hallau in ba ya iya ba da lisani din harshen nashi, fa illa mai sati fa bi qalbi, to da zuciya shi ya canza ya canza da zuciya shi. Yaya ake canzin munkar da zuciya? Zuciya ka ta baci saboda ana saba ma Allah, kuma babu wanda ya tsaya ana. Kuma kanka zamna gurin su ka huce. Wa idza marru bil lagawi, Allah yace yaya marru kirama, idan suka huce gurin da ake lagau, mugun abu, yashashan abu, kayan banza, kidan kida da sauransu, da duk abin da Allah baya so, munene kirki sai su huce kirama, suna da karamci gum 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 sutai dan azabu da zata sauko gurin ka ta shahe su. To haka ake so. Sai Allah yace mine walaqad ja'alna la ina ne mun tace na la ma tace na bin marati to karanto sake karanto gurin law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin ma nunazzilu al malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idham إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله سبحانه وتعالى ديتي da suka yi kiran shi annabi sallallahu alaihi wasallama da yace wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka la majnun, da suke ga mai wannan bakan magana ko no law ma ta'tina bil malaika in kunta minas sadiqin, wai me yasa baka kawo mun ba mala'iku ko wani mala'ika ya zo gurin mu, in har daga sai kake ka kawo mala'ika mun ka kawo mu'jizar ta mala'ika mu gan shi. Yo su abinda suke tambaya yanzu mala'ika in ya sabko in mala'ika, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika jibril yace a sifar shi ko yace lahu sittu mi'ati jina, yana da fukafuki 600 shi mala'ika jibril ya gan shi yana da fukafuki waqad saddal ufu, ya rihe sarari baka ganin ko ina sai shi. To shi yanzu wannan mala'ika suke so ya sabko ya zo ya yi wa'azi a ina mala'ika daga yazo kawai azaba ce kunki kunki. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin, biyasa baka kawo mala'ika in har daga sai kake, sai Allah ya bada amsa kamun rasulullahi ya bada amsa. Allah ya ce ma nunzilul mala'ikata illa bil haqq, ai ba mu sabkar da mala'ika sai da hikima gaskiya, al haqq in wannan gaskiya, wa ma kanu idan munzarin, kuma idan aka sabko mala'ika ba su zamanto ba za a dakata musu. Magana ta kare. To kaga la yanzuru nas iza idan aka sabko mala'ika shikenan magana ta kare. Hikima kin wannan ta sabko mala'ika menene, da hikima ta ba a sabko mala'ika menene,
Allah subhanahu wa ta'ala bai so bai halakar da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai aiko musu annabi da littafi ya dinga kiran su zuwa ga hanya ta daidai li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina dan wanda zai rayu rayuwa ta kirki ya rayu akan hujja wanda zai bace kuma ya bace akan hujja an gaya mishi yake amma su wa'ancan da aka aiko musu mala'iku kaka ta kwashe musu duk Allah daga ya aiko wata mu'jiza daga ta zo an kama mala'iku sun yi abun daga sun kiya to magana ta kare halakar da su zai magana ta kare halakar da su zai Allah yake ce mana walau anzalna malakan laqudiyal amr thumma la yunzarun aida mun saukar da wani mala'ika aida al'amarin ya kare shikenan ba a dakata musu su mala'ika ana sauko su ne lokacin da mutane ba su yi ba imani sai Allah ya sauko su a azabtar da mutane to amma annabi al'umma shi Allah bai so ba ya halakar da su sai aka aika musu annabi da littafi yake kiran su zuwa ga Allah kenan dan wanda zai bayyana wanda zai shiryu akan hujja wanda zai halaka ya halaka akan hujja Allah ya so mu ni'ima ce ai ba mu sauko da mala'ika inji Allah yace illa bil haqq sai da gaskiya kuma kunna idan munzarin kenan aida in an sauko da ba a dakata muku da tun an halakar da ku sai Allah yace mi gaba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun kusani lalle mu muka sauko da wannan dhikr din alqur'ana mu muka sauko shi wa inna lahu lahafizun kuma lalle mu za mu kiyaye shi har lokacin da muka ga dama mu dauke shi wato alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su wahayi ne daga gurin Allah subhanahu wataala hadisi wahayi ne alqur'ani wahayi ne an gane ko Allah ya faɗi mana annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha baya magana akan son zuciyar shi duk abin da zai faɗi wahayi ne daga sama sai dai shi alqur'ani yata'abbad bi qira'atihi ana ibada dil kulli harfin ashar hasanat shi kuma hadisi li yubayyinil qur'an ya zo ne dan ya bayyana mu qur'an ya bayyana mu yaya rayuwar yaya ibadar da Allah yake so take shi qur'ani dungungum shine misalin irin ibadar da Allah yake so a rubuce su hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sune misalin irin ibadar da Allah yake so a aikace kenan kana da misali a rubuce example theoretic kuma kana da example practical misali a aikace Allah ya yanke ma hamzari ba abinda zaka ci lalle an gaya maka an aikata maka a gaban ka me zaka je ka ce baka iya ba me zaka je ka ce baka gani ba an yanke maka hamzari shikenan magana ta kare to ka gani Allah subhanahu wataala kuma shi yake tsare da wannan alqur'ani littafin da duk Allah ya sabko daga sama babu wanda Allah ya alƙawarin zai tsare shi babu wanda Allah ya alƙawarin zai tsare su duk littafin shi yasa kaga duk sun cakule an cakula su an sa musu kowa ya ilimin shi sai ya hurdo kayan shi bible nawa ke da kai da ta Matthew da ta Luke da ta wane ne Jean da ta wane ne duk gasu nan kowanne kuma kashin bakin na wannan ya saba ma kashin bakin na wannan amma qur'ani wani kashin baki zaka dauka ya saba ma wani kashin baki babu illa aqwal ta ɗan shi'a da suke kawo su abu ce qur'ani ne shi ko ba qur'ani bane ba shirme ne suke yi wannan da suka ce wannan qur'anin sulus din abinda Allah ya sako ne biyin ce yana wurin su Musaf Fatima shine qur'anin su wannan shirme ne kowa san akida ce fasida wanda ba ta da kyau kuma a cikin shi ma sun ce akwai wasu ayoyi da aka hudda wai dan bin Musa Ali kaga wannan duka shirme ne kamar aya a cikin alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa ja'alna aliyan sihra suka ce aya ce mu muka hudda ta wajen bin Musa Ali shirme ne kawai wannan aqida ce wanda take fasida to kaga qur'ani duk inda zaka dauka duk duniya ka dauki qur'ani kashin baki na ko ina shi ɗaya ne kashin bakin wannan hakanan ne shin wai ka san yaya aka sabko qur'anin nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi wa rasulullah lokacin da ake gaya mai alqur'anin hankalin shi yana tashe jibril yana fadi dan kal aje wani harafi das ya huta ko wani wasali
ko wani dan ba ko dan menene yahuda yaje ya idi sakon Allah bayan da aka ga mai ba sa ganshi na karkarwa Aisha tace naga rasulullahi ana mai wahayi a cikin dari shi ku iya zuwa Allah a cikin dari wa shi ku iya zuwa eh mana inna sanulqi alayka qawlan thaqila za mu jawama magana mai nauyi qur'ani nauyi gare shi har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukaka mishi ya dau garanti na haffaza shi a cikin kokolwon shi Allah zai sanya mai ya harrace Allah ya aiko jibril yake ce mishi la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayan la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi bari gaugawa halshanka dan kana gaugawa iya fadi kada wa iya tsoro mana la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana tattara shi a cikin kanka kaji ka iya da karatun shi mu zan mu cusa mashi Allah ya dauka garanti kawai abinda ake so da kai fa idza qara'nahu fattabi qur'ana idan kaka ana karanta maka shi ka bi karatun kawai alhamdulillahi rabbil alamin kawai alhamdulillahi rabbil alamin hankalinka kwance shikenan tukuna annabi yahuda tunda Allah ya dauka garanti shikenan magana ta kare to kaji yanda al'amari yake tafiya zawwa sabkowar qur'ani yanda ake sa mala'iku tsari gaba da baya kawani shedan ya je go wata magana tsaro konvoi ne wanda yake shine ake kawo ane ai ba karamin abba ne ba haka yazo kuma Allah ya ce ya dau garanti zai tsare shi zai tsare shi wannan alqur'ani a yau in ka rubuta qur'ani ka huda aya daya ko wasali daya a wata kauye wani garbi zai ce nan akwai wasali guda sashi yana cikin kanshi to haka al'amari yake tayya inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin Allah ya ce ai hakika mun aiko tun gabaninka a cikin al'ummomi waɗanda suke na farko wa ma ya'tihim min rasulin ai babu wani ma'aiki da zai zo musu illa kanu bihi yastazi'un sai sun zama to suna mishi izgili babu ma'aikin da Allah ya aiko sai an mai izgili kai ko me wa'azi kake so ka zama haka nan gonarsu ce ko ka shiga kai kuma da kake gaya musu qala Allahu qala rasul kake so ka zama haka nan kuma ba sai mutum ba ya hawo mun bari wa'azi a mu dukkanin kowa mai wa'azi annabi ta yi ballighu anni walau aya ku isar da sako na ko da aya ɗaya ka sani ka je ka hori ka zama mai wa'azi ba wani abu bane ka fadi kawai ka fadi ma mutane kowa falyuballighu al-hadir al-ghaib wanda yake nan yaji ya isar da wanda bai ji ba alƙawarin da annabi ya mana na ƙarshe a makka lokacin da aka bude fata aka bude ka makka annabi ya juye ce ya jama'a na idi sakon Allah ko ban ida ba suka ce ballakta ya rasulullah ka idi sako na ida ko ban ida ba ka idi sako anan ayat ta sako al-yawma akmaltu lakum dinakum yau na cika muku addininku wa atmamtu alaykum ni'mati na cika muku ni'mata wa raditu lakum al-islam dina na hore muku musulunci shine addini na gaskiya annabi ya dubi ka'aba ya daga hannu ya ce allahumma fashhad Allah ka shaida sun fadi da bakin su na idi sakonka annabi ya juye ce falyuballighul hadiral ga'ib duk wanda yake nan to ya isar da sako da wanda bai nan shi yasa bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ai sahabbai ba su zauna ba a Madina ba su zauna ba a Makka kwantsamuwa suka yi suka watsa cikin duniya idi sakon annabi watsuwa suka yi karantasuwa suna kasuwa suna cin abinci kuma suna karatun kuma suna karantasuwa shi yasa duk tabi'in da tabi'in da suka yi karatu a wajen sahabbai in suka samu wani hadisi gurin wani sahabi sai ka sun bari in ka dauki mazhabar shafi'iyya shafi'i mazhabar shahabi gare mazhab shafi'iyya fil qadim wa shafi'iyya fil jadid lokacin da ya karatu a Hijaz kasar Saudiya da ya komo Masar sai isko wasu sahabbai ya samu wasu hadisai ingantattu to sai ya sake mazhaba ya sake tattacewa wai shin menene mazhaba ya kamata anan mutane su gane da yawa zaka ce ma mutum hadisi ya ce kaza ya ce a mu malikawa ne a mu maliki muke bi mu duka ma maliki muke mu duka ma mu kan kowa maliki yake bi amma ku sani maliki ya ce kullun yu'khadhu wa yurad illa sahibu hadha al-qabr a masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam imam maliki yana wa'azi ya nuna
kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kowane ne a duniya ana daukan maganar shi kuma in ba ta yi ba daidai da hadisai ingantattu da alqur'ani ana yadda maganar shi sai yace illa sahibu hadal kabar sai mai wannan kabarin shi kadai ne wa in sahal hadith fa huwa madhhabi in hadisi ya inganta shine mazhabata kun san menene mazhaba su hudu wannan mazahib da mazhaba malikiyya da mazhaba shafi'iyya da menene kuma mazhaba abu hanifa da mazhaba ahmad bin hanbali tace hanabila to malumai ne wanda sun yi karatu a gurin sahabbai wasu kuma sun yi karatu a gurin tabi'ai kamar kai yanzu ka karanci hadisi jewa sai ka zo ka tace kai ibara da sunanka da lafazinka maganarka babun fada'ilul wudu wannan babe ne zan ce akan farillan alwala farillan alwala guda bakwai ne sai ka tattaro hadisan gaba ɗaya da suka yi zancen farillan alwala sai ka gano wannan hadisi ya zano daya wannan ya zano biyu wannan ya uku to sai ka tsara kace to kenan bakwai ne sai ka rubuta farillan alwala guda bakwai ne ka zana su shine kuma mazhaba redaction ce ta manyan malumai ta'abir ne nasu a karatun da suka yi suka zakulo suka tato suka tace suka daidaita mana addini kenan kai bazan ka tashi ba kai dogon ilimi irin nasu amma su sun zakulo daga manyan guri sun kawo maka tubus amma sai suka ce maka duk mazhabar da zaka bi tawa kowane mai mazhaba ya wadi in ka samu hadisi ingantacce ya ce ka bar magana ta ka dau hadisi saboda shi ma a hadisin ya tsokalo sai aka samu hadisi ingantacce dole yace ka bar magana ta kenan ya kubuta da gare ka baka ce ma mutum ka ji tsoron Allah a zuciya yake ai da zuciya ta gyara da mun gani a jikin ka mu kaza ne mu ɗan malika ne mu a'a maliki ya ce in dai ka samu hadisi ingantacce ka bar masa haba shi ka dau hadisi shikenan kuma wannan ma wata magana ce cewa ka ji tsoron Allah a zuciya yake ayi bayanin taranna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana inna fil jasadi mudghatun a cikin jikin mutum akwai wata tsoka in salahat in ta gyaru salahal jasad kullu dukkan jiki ya gyaru wa in fasadat in ku ta bace fasadal jasad kullu dukkan jiki ya bace sai aka ce mai ala ku saurara wa hiya alqalbi tace zuciya to kaga a kalkashi wannan hadisin in ka ce wani ka ji tsoron Allah sai ce tsoron Allah a zuciya ki a zuciya annabi yace da ta gyaru da mun ga jikin naka ya gyaru abun wannan da kai da ce maka ji tsoron Allah zuciya ta ka ce mata gyaru ka yi tsoron Allah a zuciya yake amma zuciya in ta gyaru annabi yace jikin ma ya gyaru kenan ba su ce wa tsoron Allah a zuciya ta ne da ta gyaru muje ki biyaran ni ci ba ni da hujja akan wannan inda zuciya ta gyaru da jikin nashi ya gyaru Allah yace bi وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْأَوَّلِينَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ كَذَلِكَ نَسْلُكُهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهِ سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون الله سبحانه وتعالى كذلك نسلكه في قلوب المجرمين haka muka saka shi muke sa shi a cikin zakatan miya gundiya duk inda suka ga annabi ya zo musu sai sun mushi izgili duk inda aka samu mai wa'azi sai an mai izgili la yu'minuna bihi basin imani da shi wa qad khalat sunnatul awwalin ay al'ada ta farko ta ke banta a kansu duk wanda suka yi na farko wanda suka ma annabawan su izgili na yanzu ma haka suke ma ma'aikan su masu wa'azin su izgili duk yanda zaka gaya musu ya rasulullah ba za su yarda ba Allah ya ce wa law fatahna alaihim baban minas sama da za mu bude musu kowa daga sama ka gani an bude kowa ga tanan fa zallu fihi arjun su zamna su hau a kawo mata takala su hau su leka su gani abu a zaro kowa ka hau ka leka ka gani komi da komi ka duba misalin da Allah ya bada ko haka nan muka musu
laqalu da sun ce inna masukirat absaruna kai mu wannan dabo ne kawai akan mu inna masukirat absaruna an rihe idanuwan mu ne bal nahnu qaumun masahurun kai mu dai kawai amu sihiri kamar yadda su suke sihiri shi suke kowa ma sihiri zai musu Allah ya san zuciyarsu magana ta kare Allah subhanahu wataala yake ce mana a wata aya walau annana nazzalna ilaihim malaika da za mu sako musu mala'iku wa kallamahumul mauta mala'ikun su zo su tado da umurnin Allah su tado mala'iku wanda suka mutu manya-manyan kabiloli da suka wuce adawa da samudawa da duka wanda suka wuce su taso a su zo su musu magana wa hasharna alaihim kullu shay'in qubla mu tado musu kowane abu komi wanda ya wuce koda mun yi wannan ma kanu li yu'minu illa an insha Allah ba za su yi imani ba kawai sai abinda Allah ya so walakin aktharuhum yaj'alun mafi yawan su jahilai ne wannan menene Allah yana nuna mu cewa din yanda ka kai ga ma mutum bayani in Allah bai so ba zai shiri ba kuma in zuciye shi ta kekashe bayi imani hailau kuma imanin nan inna Allah yahdi man yasha Allah shi yake shiryar da wanda yake dama kuma kai sai kai tarokon Allah ya tabbatar ka akai akan wannan imani kakka dauki kuma gurin karantarwa yanda kake jin aqidarka yanda kai karatu yanda ka san sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kakka sa so kake kowa sai ya zama kamar kai a lokaci guda a second prayer a lokaci a minti guda kawai da ka ga mai so kake koma kai bayyaiwa yo ai kai dama dan da kai ma haka ke ko Allah mai yace kadhalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyanu ai kuma da haka kuke duk wannan abubuwan da kuke cewa kal ai Allah yace da kuma ai kun yi famanallahu alaikum sai Allah ya yi muku baiwar shi fatabayyanu sai kuka gano baya da kyawo sai kuke kiran mutane don ku taimaka musu su ma su gano baya da kyawo iya daga cikin gorin da annabi da Fir'auna ya ma annabi Musa ai yace alam nu rabbika fina ba kai bane Musa da kai ka rayu a cikin mu ba kai bane Musa nan ne wanda kake nan cikin gidan nan yace wa fa'alta fa'alata allati fa'alta kaga wata magana cewa wa fa'alta kai aikinka da aikin da ka aikata kai kana daga tare da mu da ya kashe dan tuwo da ya kaza ko wa fa'alta fa'alata allati fa'alta ai kai ne lokaci ba kai bane Musa kana tare da mu kai aikin da ka aikata kuma yanzu ka zo ka ce mu Allah ɗaya ne ka gani yace fa na yi shi a lokacin da ina ban sani ba amma yanzu Allah ya bani baiwar shi na gano baye da kyau saboda haka to kai kai raza da ka duk wanda zai ce ma kai wada aka za kake eh yo Allah bai shirye da kai kadhalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyanu ko ma dan kake afallahu amma salaf Allah ya yahi abin da ya wuce magana ta kare yayi turnan fashkin sannan kuma babban abu in imanin ka na kirki ne na gaskiya ne duk barnar da kai a da sai Allah ya maida ta lada Allahu akbar Allah yana son mu wallahi ka duba fa so ake kawai mu tafi aljanna ka cika ranka babu baka kai barnarka duk wani bala'i na musiba kai ka zo ka tuba tuba na karshe ka koma ga Allah kayi kuka saboda zunubinka sai ka koma ga Allah subhanahu wataala duk zunubin wancan sai a maida shi lada me yi wannan wannan na fassara mana hadisin wannan tsohon da yazo gurin rasulullahi wanda har gashin shi nan gurin naman shi na goshi ya zubo sai ya dage yake ganin ido shi kusan kattan mutane haka masha Allah masu jiki in sun yi yaba ta zubo laraba za ka sun dage sun darme na Allah to kana idan yake gudawa yazo ya rasulullah ni fa ba abin da ban yi ba duk wannan abin da kake cewa kal ai nayi su ta annabi ya ce atashhadu an la ilaha illallah ka shaida babu bacancin amma ibada da gaskiya sai Allah wa anni rasulullah kuma ni ma'aikin Allah ne yace amma ana fa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka ya muhammad rasulullah yace ni na shaida babu macancancin amma bauta da gaskiya sai Allah a yanzu na koma kuma kai ma'aikin Allah ne annabi yace mai yubaddilu llahu sayyi'atikal hasanat Allah zai canza mugun aikin ya koma lada sai kan shehu ce duk annabi yace wa gadarati wa fajarati
ya rasulullah duk fajircin da nayi duk ƙetare iyakar da nayi annabi yace wa gadaratika wa fajaratika duk ƙetare iyakar da kai zata koma lada iya juya sai Allah ya aiko jibril yace ma annabi illa alladhina amanu wa amilu salihat fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat aya tantagariya ta zo ba ba mujadala sai wanda suka yi imani suka yi aiki managarci su ne Allah yake canza mugun aikin nasu ya koma lada tsohuwata yana takabbara la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya ji dadi ya koma ga Allah to haka ake sai Allah ya ce وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ وَحِفْظًا وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad ja'alna fis sama'i burujan hakikan mun sanya burji burji a sama wa zayyanaha lin nazirin kuma mun adanta ta ga mai kallo ka duba a sama menene burujan din wannan wasu malumai suna jin tarmamu ne a wasu kuma suka ce a masabkar tarmamu shine burji burji akwai burji 12 wadanda suke sama kamun aje sama waccan burji shine ake ce ma planet a turawa ma sun gano cewa akwai burji 12 waɗanda suke sama an zano su tun daga Mars da planet Uranus da Jupiter da Terre da wacece duka sunan da Mercury ko ga sunan sun tai su 12 burji burji sannan kuma Allah subhanahu wataala ya zayyana sama ta kasa sama ta duniya an zayyana ta bi zinatinil kawakib da ado na taurari kuma wa hifzan min kulli shaytanin mari kuma kiyayewa ce daga dukkan shaydan wanda yake ja'iri mai tamarrudi kun san ada yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shaydanu za su hau ɗaya bisa ɗaya ɗaya bisa ɗaya su hau sama su je can sai sun jiyo maganganun mala'iku Allah subhanahu wataala cikin kaddarar kudurar shi zai kwari iya ba mala'iku labarin duk abubuwan da za a yi kamar a cikin wannan dare da zai darkake mu lailatul qadari Allah zai gaya musu duka anan duk abin da za a yi na shekara gaba daya da za a yi me ake ce mishi budje a budje na kudi ne wannan program ko bilan gaba daya na abin da za a yi da shekara wannan zai ci sarauta wannan za a sabke shi za a ba wani kaza wannan zai yi kaza wannan hadisi ingantacce haka annabi ya gaya mana amma a lailatul qadari Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundirin qur'an wannan muka sako shi a wani dare mai albarka shine daren lailatul qadari fiha yufraqu kullu amrin hakim a wannan daren ne ake program ake tsatsara duk wani al'amari na hikima amran min indina inna kunna mursalin Allah ya ce rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim to kun ga duk a wannan daren za a faɗi gaba ɗaya Allah ya ba mala'iku labari sannan kuma kullu yawmul khamis duk ranar alhamis hallo Allah yana ba mala'iku labarin ayyukan da za a yi na sati mala'iku suna tattaunawa tsakanin su su kuma aljannu ai suna jin maganar su to su ne sai su hau ɗaya hau ɗaya hau ɗaya hau sai aje can sai su tsinto su ji fitse su fiske magana guda sai su zo su gaya ma boka ɗan duba wanda yake aiki da su aljannu in ya samu gaskiya daya sai ya ƙara ƙarya nawa 100 sai ya ƙara ɗaruruwa to da a can da haka suke yi haka suke yi su hau su tsinto kuma ma malamai sun rubuta littafai da yawa akan sha'anin aljannu da bokaye wanda suke yi tare da su su za su ji musu daɗi su ma su ji musu daɗi su je musu dadin menene za su yi ai sun wadi a cikin mutakur inda za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalan alladhi ajjalta lana ya Allah shashan mu sun ji dadi da shashi su suna ka musu labaru su kuma sun sa su biya musu wasu bukatun su sun shedannu su kawo musu labaru sai sun neme su wani aiki kuma daga cikin ayyukan wanda za su neme su wani su ce musu to kamar da sallar ka hudu ce zaka yi ba sallar biyar ba
auni shikenan yana sallah kana ganin shi yana sallah amma akwai sallar da bai yi kage ya wurgiza mai aiki gaba daya ko ku ce a kai ta sallarka amma kan kuskura kai wankan janaba kage ni bai wankan janaba haka kawai yake ta durka ta kada to kage ni el gidan jiya ko eh ta zama el gidan jiya aiki addinin minene ake cewa hutsarin doki addinin doki sai ya ware kawahuwa ya hutsarin dan kai ya taba shi kuma fa sai dauko kawai tumkala a cikin ta diyo watsi gaba daya diyo wa ga sunan wasu su ce he sun dinga neman su suna lude da su aljannin da su da yan duban yan tsubur malaman iman da suke aiki da su wasu su dora musu doka iri iri wasu ce sai kai kaza ibada ce yake musu to shine istamta rabbana ai shashan mu istamta ba'dna bi ba'din shashan mu sun ji dadi da shashi mu mun biya musu bukatun su abinda suka dora mana su kuma sun kawo mu labarin abinda muke so Allah sai ya ce mi qala annaru maswaqum kai ku shurutu wuta za ku ta magana ta kare to haka suke yi har zuwa lokacin da Allah ya ga dama ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a sauko alqur'ani sai su da kansu ai sun shaida su aljannin suka ce mi ne wa inna lamasna samaa'at mu mun shahi sama mun ne mu tahi sama fa wajadna ha muliat harsan shadida mun same ta an sa masu tsari masu tsanani an zuba masu tsari an zuba sojina wannan mala'iku wanda suke su ne wa shuhuba shuhuba da tarmama wanda take jiwa musu huta tana yankewa tana gwatsa musu huta bomce wanda take ita ce Allahu akbar ba shi bane wutar sai ga tarmama ta gul wasu su ce ta musiba ce ba wata musiba na'am kawai an jehe wani shedan ne wace ba tsaro ne kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare sama wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lisam suka ce mu da muna hawa muna da mazamni ma a can muna zuwa muna da fale muna hawa muna zuwa mu gole naq'udu maqa'ida lisam sai su tattaru a can da su jiyo me ake faɗi su zo su gaya ma boka amma suka ce mine faman yastami al'an duk wanda yanzu yace ya nemi jin wannan yajid lahu shihabar rasada zai samu tarmamu wannan ta jeho shi bom wanda take tace an bugo shi ya haukace ya kone kenan arihe wannan arihe hanya magana ta kare to zancen ya fara kenan yanzu an tsare sama kuma lokaci yayi annan zamu tsaya sai goben Allah ya kai mu abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana kuma ya shaye shi amin ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya amin Allah ka gafarta mana ka gafarta mu huwayen mu amin Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta amin Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta amin ya Allah muna roƙonka ka sauko mana ruwa a kasashen mu ya mujita agitina ya mujita agitina ya mujita agitina Allahumma agit biladina bil amdar wa agit qulubana bil amdar bil iman rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana وحبلنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين